abun da suke saba shi ne suka zo su mana. Wa'annan mutane sun saba su shiga jam'iyya su haddasa fitina su fallaka su batta. Idan ka duba Rabiu Musa Kwankwaso, fallakawa ya yi jam'iyyar NNPP dama tana na shekara 20. Ya zo ya karɓe komai ya canja mata logo. Suka yi ta bugawa a kotu da aka kore shi shine rana suka yi ta ya dawo wurin yace ya ayyana kansa cewa ya shiga ADC ta hannun yan kwace. Su ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba sai ka shigo jam'iyya ne sannan in matsala ta samu halallace wani a ba wani hakuri. Sai su yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyya su bi ka'idar constitution din mutum nan su zo su mu zauna su gaya mana bukatunsu. Dama ba su shigo ta halattaccen hanya ba. Duk wanda ya ce maka muna yi dai don Tinubu ya koma ko don wani abu, su kuma suna yi ne don waye, don me. Wannan shafi faɗi ne maganar banza ne na yi watsi da ita. GMN Hausa, labaran gaskiya daga bakin al'umma. Sunana Honorable Nasiru Bala, ni ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya. Tabbas ni na jagoranci halattattun shugabannin jam'iyyar ADC da 'ya'yan jam'iyyar ADC domin kalubalantar David Mark da duk wannan ayarin nasa da suke ikirarin kansu su ne shugabannin jam'iyyar ADC domin ba su shigo cikinmu ba suka naɗa kansu suke kuma faredin kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC. A matsayinka na wanda ka kai su David Mark ƙara a kotu ka haƙura ka yi sulhu da su ka ce yanzu ka dawo ka amince musu ci gaba da jagorancin wannan jam'iyya ya abin yake? Wannan magana ce maganar banza su suka sake cika irin wannan kamar yadda suka fitar da wata takarda suke cewa na yi resigning suke farfaganda to the same hanya suka bi. Wannan magana ne na shafi faɗi wadda ba dan jam'iyyar ka ba kuma na jagoranci jam'iyya zuwa ɓato wa jam'iyya haƙƙinta kuma Allah ya yi hukunci a tabbatar da gaskiya kuma mu zo mu ce wai mun kyale wasu saboda biyan buƙatar wasu ai wannan abu ne wadda hankali ma ba zai ɗauka ba. Mun tattauna da Honorable Gudaji Kazaure kuma ya zarge ka da cewa idan har ka ci gaba da tsaya akan wannan matsaya baka haƙura ba arewacin Najeriya zai zarge ka cewa kai ne ka kawo Tinubu ko kai ne zaka haddasa shi ci zaɓe wanda kuma tarihi ba zai manta da kai ba baka jin wannan fargabar? Ni ban yi magana da shi ba, ban san shi ba bai san ni ba bai taba gani na ba, don haka na tsinci maganarsa babu wannan maganar da muka yi da shi. Ko da ka watsi da zargin shi Gudaji Kazauren irin yadda ake ganin ƙasa ta ɗauko har ma mutane suna ganin cewa 'yan adawa manya-manyan jigajigai Atiku Abubakar, Rabi'u Kwankwaso, Peter Obi sun dawo haka domin a samu dai 'yan adawa su kwaci mulki kai kuma ka zo ka tsaya matsaya wato ka kai kara kotu baka jin wani dadar a zuciyarka misali? Ba wani ɗanɗan da nake ji ai sanannun mutane ne mun na san su sun sani abun da suke saba shi ne suka zo su mana. Wa'annan mutane sun saba su shiga jam'iyya su haddasa fitina su fallaka su batta. Don haka dama mun san su da suka zo za su nuna interest su cewa za su shigo jam'iyyar mu domin jam'iyyarsu suna fama da rikicin cikin gida sai muka observe cewa ai wa'annan mutane su suka kitsa wannan rigiman to amma kafin kuma su shigo cikin jam'iyyar suka ayyana kansu cewa su kori duk 'ya'yan halattattun 'ya'yan jam'iyya sun naɗa kansu da wasu yaransu wannan ya zo mana da mamaki shi yasa muka ce to bari mu bi hanyar doka muna da constitution na Najeriya muna da na fatin mu muka ɗau wannan matsayin. Amma na fi ubala idan yanzu misali waɗannan jigajigan adawa suka fita daga ADC ba za su baka da talaturmi ba misali tun da jam'iyyar nan ta yi wurin shekaru 20 amma babu wanda ya nuna yana sha'awata yadda jama'a suka taso sai wannan lokaci. Lalle ina so in tabbatar maka da cewa dama ba su shigo ta halattaccen hanya ba. Idan za ka shigo jam'iyya ka shigo ta kofa ka je ɗinka ka yanki kati ka je ka saka ka a rijista ka bi ka'idar constitution dinmu ya ce sai ka yi shekara ɗaya ma tukunna kafin ka zama halittaccen memba to wa'annan mutane sun shigo rana ɗaya kuma suka naɗa kansu shugabanni kuma suka ce mutane su zo su ringa ba su kati to kaga wannan shi ake kira hauka da rashin hankali. Wannan yana nuna cewa kenan babu wani lallashi da za su iya maka ka iya janye wannan shari'a da ka shigar babu sulhu tsakaninka da su David Mark da su Atiku da Honorable sai an ci gaba da shari'an nan. To ai babu maganar lallashi su ba halattattun 'ya'yan jam'iyya ba sai ka shigo jam'iyya ne sannan in matsala ta samu halallace wani a ba wani hakuri. Sai su yi rijista da asalin 'ya'yan jam'iyya su bi ka'idar constitution din mutum nan su zo su mu zauna su gaya mana bukatunsu. Amma kuma ina so in tabbatar maka da cewa shekaru da jam'iyyar na ce
duk shekara muna tsaye da 'yan takara kuma Allah yana ba mu nasara a cikin wasu gurare kamar yadda ka saba. Yanzu haka muna da zaɓaɓɓen ɗan majalisa wadda kuma mun zaɓi 'yan majalisu kala-kala. Allah ya yi yin sa ne kawai suka tsallaka tun shekarar da suka ci zaɓe suka koma wasu APC. Amma muna da ɗan majalisa yanzu haka zaɓe kuma yana tare da asalin uwar jam'iyya yana mana biyayya. Za ka gaya wa 'yan Najeriya da ko da ba cikin ADC suke ba a waɗanda ba su da jam'iyya amma kuma suna zargin ka da cewa ka kai 'yan adawa kotu domin Tinubu su yi amfani da kai don su karya 'yan adawa. Me za ka gaya musu don ka wanke kanka? To wannan zance na banza wacce dama sun saba zargi irin wannan duk wacce bukatar sa bata biya ba sai ya zo ya fara wannan irin kakale. Idan ka duba ka kalli Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP ya tsallako. Kuma me ya faru ya tsallako fitina suka haddasa bukatar su bata biya ba ta taho. Idan ka duba Peter Obi jam'iyyar Labour ya tafi sai da ya tabbatar ya raba jam'iyyar ya haddasa fitina. Allah ya bawa asalin masu jam'iyyar nasara a kotu shi ma ya kulla kritika. Idan ka duba Rabiu Musa Kwankwaso tsallakawa ya yi jam'iyyar NNPP dama tana na shekara 20 ya zo ya karɓe komai ya canja mata logo. Suka yi ta bugawa a kotu da aka kore shi shine rana suka yi tsaro ya dawo wurin yace ya ayyana kansa cewa ya shiga ADC ta hannun 'yan kwace. To wannan ba abun mamaki bane don waɗannan sun yi amma duk wanda ya ce maka muna yi dai don Tinubu ya koma ko don wani abu su kuma suna yi ne don waye don me wannan shafi faɗi ne maganar banza ne na yi watsi da ita. Labaran gaskiya daga GMN Hausa tashar al'umma.